yadda ake amfani da wannan aikin, za ka zo cikin CapCut ɗinka sai ka je ka ɗauko bidiyon da za ka yi aiki a kan shi. Wannan bidiyon gashi nan iya nuna alamun acting, yanayin yadda za ka yi aikin a kyamara kenan. Yes, yanayin yadda za ka zo ka yi acting ɗin sai ka yi saving, sai kuma ka dawo CapCut. Bayan ka dawo CapCut sai ka zo ka taɓa overlay, sai ka zo ka taɓa add overlay. So kamar yadda kuke gani, sai nan za mu je mu ɗauko hoton wuta wacce da ta tashi kenan. Gashi nan mun taɓa ta. So nan kun ga yadda yake bidiyon, kawai na yi acting ne, na zo na yi saving ɗin bidiyon, sai na koma na je na ɗauko wannan hoton wutar, sai na zo na ɗora na yi add overlay ɗin kenan. Na ji acting ɗin yadda yake. So abin da za mu yi shi ne za mu je mu nemo remove background, sai mu taɓa chrome ɗin nan, sai mu taɓa nan wajen, sai mu goge da hannunmu. Kun ga ya zama saura kamar bam ɗin ne a wajen, sai mu taɓa wannan gud ɗin. So kun gani ta tashi. So kuna ganin abin da zan yi shi wannan, yau za mu taɓa wannan bam ɗin, sai mu sa mu gefe da shi da hannu, mu gefe da shi ya tsaya a inda muke so. Mu ƙara mai girma ta santar dai zai tabbatar mana da cewa kamar shi ne sanadin tashin wutar. Za mu sassaita shi. Gani da hannunka za ka sa ka saita shi. Yau kun ga acting ɗin ya tashi. So nake in ga wajen ya yi wuta sosai gaba ɗaya ma. Nan za mu ɗan yanke saboda yanayin, so nake abin yi acting sosai da yake buƙata. Ɗan yanke, yana kamata in yanke. Daga nan ma ya kamata in yanke, sai in taɓa delete, sai in ɗan janyo wannan wutar. Zan nuna muku yadda ake ɗauko wannan wutar fa a YouTube channel. So kun gani? Yanzu abin da ya kamata in yi, yauwa in janyo wutar, sai in buɗe ta sosai. Kun gani? Ta rufe wajen gaba ɗaya. Ta rufe wajen gaba ɗaya. So na tashi wutar. Sai ka taɓa export ɗin nan, ka yi saving aikinka, shi kenan za ka gan shi. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake ɗauko file. Za mu shiga YouTube channel. YouTube channel za mu shiga, sai mu je mu yi downloading file green screen. Fire green screen. Gashi nan mun rubuta. So kalar wutar da za mu yi acting a kanta za mu ɗauko. Gashi nan sun fara bamu ga wasu nan kaloli. To duk anan za ka iya zaɓa kalar ko wacce kake so, ya danganta da yanayin acting ɗin da za ka yi a wajen yin amfani da wuta kenan. In a gefe kake so, idan wani abu duk dai wuta dai ga ta nan haka ake rubuta in za a ɗauko. Yauwa. So gashi nan za mu ɗauko wannan, sai mu taɓa wajen wancan alamun arrow ɗin nan wajen sharing, sai mu zo nan, sai mu yi copy. Yauwa. Kun gani mun yi copy link ɗin, sai mu dawo Chrome. Idan muka dawo Chrome, sai mu je mu yi searching a Chrome. TikTok downloading za mu rubuta, TikTok downloading. Kun gani mun rubuta. So sai mu taɓa na farkon TikTok downloading, sai mu zo mu taɓa nan YouTube. To sai mu je mu yi pasting ɗin link ɗin nan. Kun gani mu yi pasting, sai mu taɓa arrow ɗin nan. Ni dai haka nake yi, nake ɗauko wannan wutar. Kun gani nan wajen zai ɗan yi wannan, zai buɗe yanzu haka. Yau idan ya buɗe sai ka taɓa nan downloading. Yauwa. So sai ka taɓa downloading. Yauwa. So gashi nan zai ɗan buɗe, sai ka taɓa saving. Yana ɗan rawul. In dai kai yadda na yi, to ɗauko abu ma a YouTube ba ma dole sai iya wannan wutar ba. Koma me za ka iya ɗauko shi a YouTube. Yauwa.
So kun gani ya gama zuwa yayi, sai ka taɓa open ɗin nan, kan open in sai ka taɓa shi. To a nan zai kai ka inda za ka tura bidiyon da kake so. Ɗauko shi za ka yi to gallery ɗinka. Idan wani abokinka za ka tura a WhatsApp, idan kowa ina za ka iya tura shi bidiyon. So ni already ina da shi. Kai ne kawai anan za ka tura bidiyon naka to wanda kake so. Yauwa kana taɓa send ɗin nan kawai zai tafi, sai ka je ka ɗauko shi a gallery sai ka zo ka fara aiki.